ما شاء الله واني انا تنبايا تا انا غوبرنر عمر عبد الوهاب دان تاوا متبتمن قني تو غاما زامو شيغا غوبرنورا ان شاء الله نان داي cikin bakin shatale talele titi na san ka san wannan wurin ga kuma ma'aikatar gidan gwamna nan wurin insha Allah nan kuma gubernora ce na san zaka rikice can wurin gidan da gwamna yake rayuwa ne da iyalinsa nan kuma office ne kana gani biran gwamna ce nan insha Allah da kake gani ga wannan da tawagan ma za mu shiga ga duk kuna gani insha Allah yanzu za mu yi ban kwana da birnin Maradi ana ta tambaya to ba a ga gidan gwamnan Maradi ba to yanzu an gani ko waye yanzu an gani insha Allah da kuna kallo na kallo dan da shatale ta dare ba samu dai dama zuwa yanda zan dauka muku wurin da kyau ba ku gani to Maradi kenan insha Allah birnin mu kenan a cikin tawagan nan wasu suna ta cewa na bace kaza da kaza fa suke daddare ba ni kwana gida ne wai ba ni kwana wurin da aka ba mu masauki kawai tserewa ta gidan mu nake wallahi saboda mu muna gida ne kaga kenan ba kamata ba mu zo mu ke profit da dama insha Allah ga mu muna shiga gubernura insha Allah za mu shiga magana da mai girma gwamna kuna kallon manyan abubuwan iswar ko gidan gwamnati ne wannan wadan da suka taba zama gubernur nan a jihar Maradi ga su Umar Zakari da sauransu insha Allah kallo amma za mu hau sama idan kun ji na daina magana to kun zo inda magana ba za ta yi ba waske wajen manya ke nan kace mai juna biyu mamma Allah wai mamma Allah ka kuka kake wani kagara kudi sai wajen wallahi ban sani ba na manci ma ina ganin bai rasa ina da haƙi a wani wurin sun kai haji ka da wani abu ya ka iya ka manci ya mun shigo la yan sosai na Maradi waɗannan duka yan gwagwar maya ne da kuke ganin su yan gwagwar maya ne na musamman ga wani nan ma kuna kallo wannan kuma alhajin mu ne shugaban tafiyar mu ga Naziru Ife shi ma ne duka su tambaya insha Allah zo muna jira gubernar ne ya fito insha Allah koko a ba mu dama za mu ce mu shiga mu ga gwamna insha Allah yanda kuke kallo Maradi gida babu inda aka mamu yanda ya kamata kamar gidan mu saboda tsaro idan mutanen adar lashin shi da muku sosai masa da mulku muka ci da muka tai tilbir kapitan aka ba mu wanda kuka tai da muka tai tilbir ba gidan kwado aka aje mu ba sai kace yan wasa zika ce yan wasa suka gari wai dai yana dan tilbir nan ba kai ma dan kana da Maradi ne rasta wani jiya muku rasta ku ganshi shi ya waƙe tsaro ne abu gona da kake kato ne ku ne wannan duk wanda wannan kukare ne ta kokowa to ai kamar mu jarumai ne nan ta kobubuka ne waɗanda manyan gwarazan Maradi suka ci tun daga lokacin da aka fara kokowar Maradi insha Allah muna kallo nan daya biyu uku hudu biyar Telebiyar ku Allah ne ya taimake ku Adam Hassan ya kawo muku guda da yanzu har yanzu zero Allah ya taimake ku wai ba maza ne can kuka dadi babu takobi ko koya ne yo kuna tsahi kuma kuka kasa mamaye hilin ku yo kuna cin mutum aka rika kada ku Maradi wasu ka rika canye ku aci ai ko da yake haka ne Maradi dole su canye masu tsayi saboda Maradi gidan addini ne gidan addini jikokin Sony Aliver ne ha mu ka kawo musulmi ki silence kun kun ji mu shiru mun shiga wajen gubernar insha Allah yawa wannan targaza guda ke nan kamfani ce wallahi ka ga mara ka saba shi insha Allah ga mu za mu gana da gwamna mai ban kwana ai mana nasiha insha Allah mu ci kuna kallo biran gwamna insha Allah kallo ga gwamna zaune gwamna jihar Maradi ke da insha Allah kuna kallon gwamna shi
kallo commission gouverneur ki nan ana kallo nani ba ما شاء الله ما شاء الله aka ce kyakkyawar sahiya tun daga asibiti ake gani to
mun gani kuma yan jaha barada sun kwata mu damu wanci Allah ya saka da alkairi zo mun yi wa gubernar ban kwana salon kalaka gubernar siyasa kuda jin abinda gwamnati ke ce ma alhaji Muhammad Sani magana party politics take ba da zan da siyasa kawai kada ka wa alaikum assalam wa rahmatullah wa kuma sai ma Allah godiya da ba mu damar damar mu gurin da abin da kawo cikin kwanciyar hankali da tsawa a da sako sakon kasa idan ne mun zo baradi mun zo da mai baradi da mun ma da baradi ne kuma Allah ya so idan aka taso ba aka za a ci gaba so zai ga baradi ya ma duk da mun yi mana shawara kowa ya san abin da ake ciki kowa ya ba mana bayani za a ci gaba wannan tahiyar da ta fara tun ga CJE da wuce ya ce da kasa gaba daya da wanda ya wale kanshi wannan kuma ba dole amma dole da ya ce da kasa gaba daya kenan mu ba mu da hanyar mu ce sai wanda wani zamu yi da shi a'a duk ɗan kasa gaba daya da su muke da ya ai kuna gani da aka yi wannan juyin mulkin mutane da ya san sa alamun sa cewa za a tushe duka shugaban darori da chairman za a goge za a sake yan conseil regional wasu shawara ta kaɗai ya to ga shugaban kasa cikin nazarin shi ya ce a suna yi kasa ne a ba su ce gudu ake kasa a hudu siyasa amma su da ke zaɓen kasa ne a ba su a wani kasa a hannunsu a sari da ɗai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 ɗa
kan shi ta buge shi action da bugu ruwa shi wace mu kenan dole ne in muna son mutum gurin boksa ga mu har kan amma arziki mu na farin kasan nan shi ne kwace hankali kwace hankali ko baya yiwa cikin makarin dokanan dole sai mu da kan mu musa abun da muke so abun da muke so kuma musa ko zare cikin neman shi dan ne yau mun shiga cikin yanayin kwato ɗancin kasan nan tabbata ko wace wannan gwagwarmayar da yace sai an sakuri da juriya juriya ta zama dole ta wurin ga yanayin da aka kasance da jafiya a rufe iyaka an hana aure shigo hana magani shigo an yanke wuta kuma da take nubi shine a haka a gama mu tsakanin mu da ku ɗan ƙasa da magabata saboda su samu damar komowa su wanda baki aikin su ku saba alhamdulillah yau ɗan ƙasa kowa ya gane akwai ayyukan kiya an ga irin kowa ɗan ƙasa da kowa ya gane abin da yake nufi da yau wannan gobara mai ta ce gaba da musamman mata da kuka ce gaskiya ne gurbin da ke yau wanda ke gabanta tabbat sai dai tarihi ya ba su suka yi ta ba su ci fadi da ba ana yin tare saboda matasa wannan masana ta ɗayan bayan bayan ka kuma ga mutum ana yin sanda ba ana yin saboda matasa wanda ke zawa na da shekaru tsohon gaba su ce a shekara 2023 an yi wani biyu mulki a Nijar wanda kawo sauyin da muka samu ƴancin kanmu a gashi yau muke bakin wuta mu ga samu juya mu yanka sai mun damu damu ba wanda ke baya na kuɗi sau da yawa na maradi da aka kasafe ɗan ƙaramin example da aka ɗauka aka ɗauki uranium ya ka biyu a shekara 40 ana ta mushi in kai tsaye ta ce ina abun da ɗan yau ka cikin kafin nan sai ta shi biyu da samu shi me yasa saboda cikin kashe ɗari da aka yi tonowa
akan san ya warce wal akan kashi 10 zuwa 12 da ke zauna ne tun san ni shi ma ba ta tsaya ba a kasar da aka washe gaba da aka tsaya so da tafi a suka so start is still a show for me kuma kun mutun ciki wannan ungoyin na Faransa ba su wadi yan jangali kasan kara da men sai su biya tun suke biyan jangali kasan su ki kunna ki wa samu kada a tura ci zama kan tun kan bijar da bijar kaza alhaji aka duba kudin mu ne jangali na aika da biya shi to yo alhamdulillah mun samu gabata a sokar tiwon abba wannan aikin sannan sai an kwato shi abba kuma an samu goyen baya na yan kasa yau gani da kauye alhamdulillah ba ta samu shugaban yau sun samu gani da goyen baya da kasa kuma wannan kan abba kuma ana addu'a yau da gobe kun dan an ba mu kwana 15 yau ga mota hudu har da kwana 16 ya mu an kwana mu da kwana saboda kawai mu an samu goyen baya ɗan ƙasa sun raka wannan tafiyar da addu'a da kowanne cikin wani fannin da Allah ya bashi kusa shi ya kawo tashi gudunmuwa na a cikin wannan gwagwarmaya da na cire jiya shi ne da gwagwarmaya mai arewa dole sai an ƙara kuma ja zai ta zai hannu riga a daga hannun ƙasar ɗawon mai ƙafa wando da a ci gaba sadakar jihar da abin samari su ƙara gane cewa wannan rawar ta su ce wannan da hira don su ake yin ta kuma tabbas su kawo nasu gudunmuwa da goyon baya cikin wannan tafiyar amma muna so a yi shi cikin haɗin kai na jama'a mu tafiya ce muka ce ta kowa da kowa haɗin kai shi ne da tsaro ga kowa da cin fani wani tun da za a ga su kashi da ce in ku godiya da cin nan sunan duka shi a muradi kuka zo ku kare zango nan hakuka in kuka kon kuma kuka ba da nishaɗi kuma yi suka suka yan jiha mara suka suka kalla suka ji daɗi suka suka ma yi waka a wurinku kenan abin nan tabbat ya kai ina kai son shi inda ka ɗauki micro a wancan mutane ka shirki wakan a matsayinka kenan tabbat ya kamata mu ce kwalliya ta kuma samun ta da iya kamar da su idan muke ta yana spera haka wannan ta yi ta ku tabbat haske yana na ana ganin shi a ci gaba tsarkar samari tsarkar jama'a dan asan wani gurmel da ta karewa dole ne sai mun kara kuzari da haƙuri da a cikin mutane da aka sani da gancin nijiya kuma shekarar nijiya an rediyo ta ecowas a abuja mu abin bai wani wani musamman tabbat haka za a yi shi tunda ba su wani ke duka wannan da su yanki ba a sa su ne ake umarni da ake ba su ake da shi kuma musamman wani kira wani musasuwa ne wanda muka ce da ta an kare daga yau ba ku kare cikin amfanin kasar nan kurmayin kasar cikin amfanin shi amfani da sun gani a yi kwanwa sun kai goma sha biyu su kawai duk kayan nan suke da nan suke wuce a wani wani suke wani sai ka su gane zuwa Chadi ba son Faransa ba ne a'a shugaban kasa da makarawan shi suka fi da tsawon Faransa su fi Chadi Faransa burin ta ta je ta yadda kayan ta zango a Benin maksa ce a bayarwa mun san matsayin Benin ko ikon Benin za a ci a mun san matsayin ikon Benin da wadda ta yi sabon ta yi wannan ta Nijar kiran ba mu yarda a kara muke muka biyu
za ka mu hari kiran binanta ya zama kusa dan za ha to ba mu za ce babu hayan za a yi auta da ijazu sai an take tace bossa so muka kira sta musu tace kiran yo sai mu ce alhamdulillah mu yi da kace ko ta ce ata ta ba a duniya mutumin da kasa sai ya tayo ta kila sta ma baranza da kika tashi da duniya kai abin da bata so idan mu yi kai da mali yanzu ba yan maradi go mai ba ta karewa sun ma faransa da mu goyen bayan ka mu gida da na waje kayan sai kayan re kayan da ba ni mun san Allah ya so da goyen bayan jama'a da addu'ar su sai an kasa gaba daya wannan kayan sa an yi shi kuma yau dai ba alhamdulillah yau duniya ba ta san Niger ba masha Allah abun da ke nada in kace kadin Niger nace a Nigeria alhamdulillah yau ya wuce an san nan duba adiyo kenan alhamdulillah dai ya yau a wata hudu duniya ba inda ba san ba san Niger kun ba kare wannan kasal sai kasu ganda ce wallahi kwan sikin masha Allah arki ba kadan ba kuma kina aka dage aka samu wannan yancin kai cikin nasuwa da hadin kai tabba za mu tuba insha Allah don sabai wani shigaran jiya ce mutum mutum mai ya fara aiki amman nan ya hore sa sai ya sai bakin kwadin Benin inda suka kai shi kashi kafin duniya ce to kun ga ba da bayani kaso da ke da Niger me sai yi shi saboda kasar sa yau lokaci ya kawo inda ba wai wannan kasa wanda ke ciki ya kuma dalla da abin da sha da kasa dan kasa ya san shi mutla da zancen kasa ne kasa ya kamata ku aushe kan kasa yau gaban kasa ya ya dosha ya goda mutan da wanda ke ciki ga wanda sai dawa da kason da ke gare mu a ciki kana in bali sai don sai da cewa a in ne ke gare mu amma kason kason da mu ina a kasa shi me akai da shi shine ma'ana wannan magana da shi ba kasa ne ga wanda ke gare mu kenan ba kuma kuma mun kuce mu wannan kason da mu kuke da shi ba ta ba sai wannan wannan kuna adalci ba kuma da kuce ke yazo Aisha da kuce ya tunje ne ya wa ta ruwa wa ta ruwa wa sai ta ruwa wa da bashi haka nake yanzu da Allah ya kawo yau su ba mu su garce wani ba a kun zafi mu da kasar ta ruwa ta kuwa sai mu da kace wa ta muke ya kuma murayin Allah ya so zamu ta ya haka da su da mu kanin ba boye ku ba boye